Yan uwa assalamu alaikum warahmatullahi, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a wannan lokaci a kuma wannan channel namu mai albarka na wasu program TV. Kada dai ku manta an yau ka taɓa ziyarta wannan channel namu da ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu insha Allahu da za su zo a nan gaba. Insha Allah yau mun ga dacewar fito muku da wasu ma'anoni ne a intanet wanda yana da kyau mutane su san su domin ƙara wayewa da al'amuran kafafen sadarwa na zamani, wanda hakan kuma zai takaita yawan samun maciya amana a harkar intanet ko kuma 'yan damfara ko kuma wani abu makamancin haka. Hakan zai taimaka sosai wajen wayewar da kaga website link ka san cewar wannan website din ne ka shiga ruwa kanka ko kuma wani abu makamancin haka. Insha Allah har irin yanayin tsaro na website ma, in website din yana da security yanda za a ka gane, amma ba shi da security yanda za a ka gane ko kuma wani abu makamancin haka. Haka in ka shiga website din da ba shi da security ka shiga ka dora abubuwan ka, kaga akwai risk, akwai yiwuwar kar haka sa hakima abubuwan ka ko a scamming naka ko kuma wani abu makamancin haka, ko a rinka naɗar bayanan ka ba tare da ka sani ba. To insha Allah in dai kuna bibiye da mu, akwai abubuwa da za su zo nan gaba sosai domin su wayar da ku akan harkar kafafen sadarwa na zamani insha Allah ta'ala. Insha Allah mun ga fito muku da ma'anoni ne irin su .com, irin su .org, irin su .net, irin su .government da sauransu. To wani abin a takaice muna kiransa da TLD. Yawa shi wannan misali kamar www.hausaprogramtv.com .net kaza din nan, to shine muke ce masa abin nan TLD. Hakika san wayannan ma'anoni suna da matukar muhimmanci ka san su a harkar internet domin ƙara wayewa da samun wasu abubuwa da za su amfane ka da kuma sauran al'amuran ka na rayuwa na yau da kullum, tunda dai harkar internet din nan ta zama ita ce komai yanzu. Insha Allah ta'ala barana bayyano mana ma'anonin su da abubuwan da suka kunsa da kuma dai abubuwan da ya kamata mu sani a kansa. In ka ga shafi na .com, gaskiya shafin na .com shafin kasuwanci ne, commercial business. Masu harkar kasuwanci sun fi amfani da shafi irin na .com da sauransu. Sai kuma .org kamar yadda kuke gani a nan a rubuce, shi wannan shafi na ma'aikatu ne, irin organizations din nan da kuma sauransu. Wannan shine akwai kuma .net kamar yadda kuke gani, shi kuma shafin cibiyoyin internet ne organization haka na internet ko kuma wani abu makamancin haka da suke harkar abin da ya shafi irin harkar sadarwa na internet ko kuma wani abu makamancin haka, shine wannan .net din, www.kaza.net. yawa ina fatan kun dan fahimci haka wannan a takaice. Sauran abu na gaba ga .edu din abin da take nufi education, irin shafukan cibiyoyin ilimi kamar educational facilities kamar su jami'o'i, polytechnics da sauransu, to za ga suna amfani da wannan. Misali polytechnics, Kano State Polytechnics .edu ko kuma dai abin nan dai buk.edu da sauransu. Suna abin da yake nufi edu din education kenan. Su wannan harkar kana gani dama nan su kasan harkar education ne, jami'a ce ko kuma wata cibiya ce ta ilimi, institute ko kuma dai wani abu makamancin haka. Yawwa sai kuma uwa uba da mutane ke su mai da hankali akan wannan. In ka ga website an sama .gov, government kenan, wannan shafukan ma'aikatan gwamnati ne, ana ce mai government agencies. Kana ganin wannan kasan shafi ne na ma'aikatan gwamnati suke amfani da shi yawa wajen yin wasu al'amuran su kamar ma'aikatu, ministries da sauransu. To kana gani wannan kasan shafi ne na gwamnati. Ka riga zuwa ana roƙa wani www.kaza ka zo kai ka shiga a ce na gwamnati ne, ka shiga ka sa bibiyan ɗinka, ka je ka sa a hack a scamming naka kuma a cuce ka, a kwashi ma kuɗi akan baka sani ba. To yana da kyau kana ganin wannan shafi to ka san na gwamnati ne direct, baka da problem a kansa. Yawwa sai kuma gaskiya irin wannan ba a fiye amfani irin su .mil shafin sojoji, irin militaries .mil irin shafukan sojoji ne, militaries. Sai kuma .biz wannan shi ma shafi ne gaskiya na harkar kasuwanci ko kuma wani abu mace haka. Sai kuma .info, ga alamar .info yana da alaka da shafuka na cibiyoyin ma'adanar bayanai haka. Yawwa irin kamar informatic
internet resources da sauransu dai. Ina fatan kun fahimta. A dan wannan takaitaccen bayani insha Allah kun dan fahimci dai wasu abubuwa da dama. A kashi na biyu kuma akwai wani abu da ake ce mai country specific TLDs. Shi wannan country specific TLDs din abin da yake nufi yana karewa ne da wani alama da zaka gane na wace ƙasa ne. Misali .com.ng, kaga ng kana gani ka san Najeriya ne da sauransu. To gashi kamar yadda kuke gani na zayyano mana su a baya, kowanne dai kun san a muhallin da ya dace. Kun san na commercial, kun san na organization, kun san na gwamnati, kun san na makarantu da jami'o'i. Ga su kamar yadda kuke gani a zayyane a rubuce a haka. Kaga akwai .com.ng, akwai .org ka san na organization ne, agency. Ga .ovg ka san .ng ka san na gwamnati ne, ga kuma .edu ka san na harkar ilimi ne ko na jami'o'i ko na polytechnics ko kuma dai na wani abu nan da ya shafi makaranta haka. Ina fatan kun fahimta a wannan dan takaitaccen bayani da ya zo muku. Insha Allah in dai kun ci gaba da kasancewa da channel namu, za mu ci gaba da zakulan muku abubuwa da dama da za su fa'idantar da ku, su wayar da kanku akan irin wayannan ababe na kafafen sadarwa na zamani insha Allah ta'ala. Kada ka manta, muna roƙonka ka daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa in dai har yau ka taɓa ziyarta wannan channel namu. Assalamu alaikum warahmatullahi.